saboda bala'i a ce nama ma wai saboda wannan a ce wannan ɗan naman ma wai a ce wai saboda bala'i saboda rainin hankali nama nama ya za a yi wai a ce dan wannan wai a ce wai shine wai ka ba dolan wai tuce za a baka wannan wai nama yi kare Dirani barin kama makari mai kyau. A normal ne dan ni inda makarin ba nama ai an gayu ne suke cin yanzu inda cewa ne ba ni kuɗin kawai ba ban da kawai dai saboda tsabar ƙarya wai saboda tsabar ƙarya a ce wai ga wannan to normal ne kai Dirani fito da kura kutumar uba le gane martini wala wala kan dan kalmar kuna musun da kawa kutumar uba ba ta yi ba kutumar uba kai gaskiya magana kan kutumar kala idan ga mun kai